Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci da fatan kowa yana lafiya. Insha Allah yau za mu nuna muku yadda za ku yi amfani da yadda za ku haɗa save the date, yadda za ku haɗa engagement kenan, wanda za ku ga ana yin sa ne wani lokacin kafin a invitation. Yau da farko abin da za mu fara yi za mu zo mu shiga Pixel Lab ɗinmu. Bayan mun shiga sai mu zo mu danna OK. Zai kawo mu fuskar babu komai in dama ba mu yi wani aikin a baya ba kenan. Wani lokacin zan yi amfani da wannan Pixel Lab ɗin ne, wani lokacin kuma za ku ga bidiyon ba wannan Pixel Lab ɗin bane ba, wancan ne na wanda ake ɗaukowa a Play Store. Yau saboda hakan zai sa ku fi gane cewa duk ɗaya suke, babu wani bambanci. In aka ce gaba ɗaya anan za a ringa muku, wani lokacin za ku ringa rikicewa, amma in dai a can ne a nan duk ɗaya ne, duk babu wani bambanci. Duk za ku ga duk abin da ne a can ɗin a wancan shi na Play Store ɗin shi ne dai a nan. Kawai bambancin dai wannan size ɗin ne da kuma font, su ne kawai bambancin. Duk dai za ku gani a bidiyo na gaba insha Allah. Ina tunanin na logo zan yi shi a wancan na Play Store ɗin ne. Yawwa, da farko abin da za mu fara yi muna so mu haɗa save the date, za mu zo mu ɗauko wannan ɗan background ɗinmu da za mu yi amfani da shi. Yau abin da za mu fara yi, dama na gaya muku nan wajen shi ne ɓangaren rubutu, nan kuma ɓangaren kamar hoto haka, editing ɗin hoto, ɗauko hoto da wane ne. Nan kuma shi ne kamar wallpaper ɗin shi Pixel Lab ɗin, dashboard ɗin nan kenan, fuskar kenan. To nan tun da ɗauko wallpaper za mu yi, background za mu ɗauko, to za mu zo wannan ɓangaren ne, sai mu zo mu from gallery. Ga shi nan za mu taɓa from gallery, ga shi nan sai mu zo mu shiga. Bayan mun shiga sai mu zo mu ɗauko wani background muke so mu yi amfani da shi. Ga shi nan. Yawwa ni ina so in yi amfani da wannan background ɗin ne, zan zo idan tsayin ya mun da komai da komai zan zo in yi amfani da haka, amma ni nake ganin kamar wannan ya ɗan yi min tsayi, bari in ɗan rage shi kaɗan. Ga shi nan dai in saka shi dai yadda ya mun, bari in danna shi kawai a haka, sai in zo in danna wannan good ɗin. Bayan na danna kun ga fuskar ta koma min kamar haka kenan. To a yanzu abin da za mu fara yi, za mu fara rubutun mu kamar haka. Nan ɓangaren rubutu sai mu zo mu danna wannan text ɗin, ga shi nan. Bayan ya kawo mu, ga shi ya kawo mana text, sai mu zo mu yi ko mu yi double click akan text ɗin, ko kuma mu zo mu danna wannan edit ɗin. Ga shi nan edit, sai mu zo mu rubuta abin da za mu rubuta, save. Sai mu zo mu danna OK, sai mu zo mu, ko kuma bari mu kammala gaba ɗaya in ya so sai mu canza font ɗin daga baya. Za mu iya zuwa mu yi copy. Ga shi nan bayan na yi copy, ga shi nan sai in zo in danna delete, sai in danna date, sai in zo in danna OK. Bayan na yi sai in ƙara yin copy. Ga shi nan sai na rubuta for ko kuma bari mu fara sa font ɗin. Ga shi nan zan zo na sa font ɗin wannan, zan zo in ba shi kalar da nake buƙata. Ga kala nan zan zo in taɓa kala, sai in zo in zaɓi wacce nake buƙata. Bayan in taɓa fari, bayan in sa fara, in na sa fara sai in zo in zaɓi font kuma. Ga shi nan sai in zo in zaɓi font ɗin da nake buƙata na saka mai. Bari mu gwada wannan. Bayan in sa wannan, yawwa, sai in zo in danna OK, sai in zo in buɗe shi iya dai yadda nake so na sa shi kenan. Yawwa zan zo na buɗe shi iya yadda nake so misali. Sai in zo in ɗan saita shi relative position. Ga shi nan zan sa shi a tsakiya. Sai shi ma wannan zan zo in ba shi kamar fari. Zan zo sai font, ga shi nan shi ma in ba shi font. Shi ma bari in ba shi iri ɗaya kawai. Bayan na ba shi sai in zo in saita shi ma yadda nake son sa. Sai in zo shi ma in saita shi a tsakiya. In a tsakiya nake so kenan, in kuma ba a tsakiya kuke so ba sai ku sa inda kuke so. Ni a tsakiya nake so na gan shi, shi yasa na saka shi a tsakiya. Zan zo in saita shi yadda nake buƙata. Nan ma shi ma zan zo in ba shi kalar da nake buƙata na ba shi. Idan fari ne, idan wani kalar ne ma duk dai zan ba shi. Sai kuma yanzu shi ma mu ba shi font ɗin da nake so na ba shi. Shi ma za mu zo mu zaɓi font da za mu ba shi haka. Bari mu zaɓan mai, bari in zaɓi wannan for wedding. OK, bari mu zaɓi wannan kawai. Bayan na zaɓa shi ma sai in zo a tsakiya nake so na sa shi, sai na sa shi in saita shi dai yadda nake so dai. Ga shi nan. Yawwa, sai kuma a ƙasa, rubutun ƙasa kenan, rubutun shi sunan wanda za a yi wa
shi wannan save date ɗin. Gashi nan zan zo na rubuta sunansa, misali Abdulrahman. Gashi nan sai in zo in danna OK. Bayan na danna OK shi ma sai in zo in bashi kalar da nake buƙata na bashi. To anan idan bari mu bashi wannan kalar ganyen nan ko bari mu bashi wannan kalar ganyen. In ina so na bashi wannan kalar ganyen, kun ga ai babu kalar ganyen nan a jiki. In ma zan same ta sai dai in samu wani kalar daban. To abinda zan yi anan zan zo in danna wannan plus ɗin. Kun gane? Zan zo in danna wannan plus ɗin. Bayan na danna wannan plus ɗin zan zo in danna wannan pencil ɗin. Kun gane? Sai in zo in danna shi. Bayan na danna kun ga ya kawo min background ɗin. To sai in zaɓi a jikin background ɗin wani kala nake so na ɗauka a ciki. Sai in zo in saita. Kun ga in kuka duba na dawo kalar tana canzawa. Kun gani? Kun gani? Sai in zo in saita wace kala nake so. To misali bari mu bashi a wannan. Sai in zo in danna good. Kun ga ina danna good kun ga ya bani daidai kala. Sai in zo in danna good. Kun ga kalar ta fito min da yadda nake buƙata irin kalar ganyen kenan. Sai in zo in danna OK. Sai kuma font shi ma zan zo in zaɓi wannan font nake so gashi nan. Sai in zo in zaɓi wannan font nake so na saka mai. Misali bari in saka wannan. Zan danna OK sai in saita shi ma yadda nake so na ganshi kenan. Zan zo in sa shi, zan saita shi. Gashi nan position. Yawwa sai sunan amaryar tasa shine wanda shi ma duk kusan abu ɗaya iri ɗaya zamu yi da font da rubutun dai kusan abu ɗaya ne tunda su ne makasudi. Zamu zo sai mu samu sunan da zamu sa mata. Misali mu sa mata Bilkisu. Gashi nan. Sai mu zo mu danna OK. Bayan mun danna OK gashi nan Bilkisu ya fito. Zamu zo mu danna later position. Bayan mun danna sai mu zo mu saita shi yadda muke so. Nan kuma muna so mu danna mu rubuta mu sa and ɗin nan da ake sa anan zamu zo mu danna edit. Zamu zo mu nemo and. Gashi nan zamu zo mu danna shi. Bayan mun danna zamu danna OK. Shi ma sai mu zo shi kun ga ai in nace zan taɓa shi zai bani wahala. Kun gani? Zai bani wahala kawai sai in zo direct kawai nayi haka. In nayi haka shi kuma sai na saita shi ma ta haka. Sai in zo in zaɓi wace kala zan bashi. Shi kuma bari mu bashi fari. Bayan na bashi fari shi ma zan zo in zaɓi font ɗin da nake buƙata na bashi. Gashi nan zan zo na taɓa nan wannan font. Bayan na taɓa font sai na zo na ga wanne kala wannan ɗin ya kamata na sa mai. Bari in sa mai wannan. Yawwa na ga ya ɗan yi siranta bari in ɗan ƙara mai ɗan ƙara kumbura shi. Zan zo in danna style ɗin nan. Style zan zo in danna wannan V ɗin. In kun lura za ku ga ya ɗan ƙara kumbura gashi nan. Sai in zo in danna good. Sai kuma in zo in ɗan ƙara size ɗin girman nasa gashi nan. Girmansa gashi nan zan zo in ƙara. In saita shi yadda nake so na sa shi. Bari in bashi a haka 60. Zan zo in saita shi. Zan saita shi da yadda nake buƙata gashi nan. To misali na bashi a haka. Yawwa sai menene na gaba? Sai on. Misali da wannan nake so nayi amfani. Zan zo nayi copy ɗinsa. Sai in zo in yi edit. Bayan na edit sai in zo in rubuta on. Bayan na rubuta shi ma zan zo in sa shi a tsakiya. Sai in zo in saita shi. Bayan na saita sai in zo misali bari in ɗan ƙara mai girma ya ɗan yi kaɗan. Yawwa sai abu na gaba zan rubuta rana. Misali na ce Saturday. Gashi nan mun rubuta Saturday zamu zo mu bata kala mu bata font shi ma. Mu bashi kala bari mu bashi shi ma farin dai again. Mu bashi font shi kuma bari mu zaɓa mai shi ma font ɗinsa. Bari mu sa mai wannan font ɗin. In na sa wannan ɗin gashi nan shi ma sai na zo na saita shi. Gashi nan zan zo na saita shi. Bayan na saita shi zan ƙara yin copy ɗinsa. Bayan na yi copy gashi nan sai in zo in saka date. Misali 18. Misali sun saka kamar May 2024 misali. Bari mu saka. Sai mu zo mu danna OK. Bayan mun danna OK gashi nan za ku ga ya bamu yadda muke so mu ganshi gashi nan.
sai mu zo mu ɗan ƙara sassaita su. Misali sai mu zo mu ɗan ƙara sassaita su dai haka yadda zai ɗan ƙara kyau sosai. Gashi nan zan zo in ɗan sassaita shi sosai ya ɗan ƙara kyau ko. Gashi nan kun ga ko a haka na barshi ai kun ga normal ba wani matsala. To yanzu misali kun ga misali na gama gashi nan, yanzu ina so na yi saving, zan zo gashi nan zan zo in danna save image, zan zo in danna ultra gashi nan sai in zo in danna save. To shikenan fa mun yi saving mun kammala shi kenan. Idan kuma yanzu misali ace ina so in saka hoto ne a jiki. Kun gane misali ina so in saka hoto, to zan zo wajen nan wajen ɗin dai in zan dawo sai in zo in danna import gashi nan. Za mu je mu nemo hoto a cikin gallery ɗin mu. Misali bari in je bari in je Chrome in cire background ɗin gallery nawa. Wannan hoton da nake so na saka misali. Zan je Chrome. Zan zo in rubuta remove background gashi nan. Zan zo in rubuta remove background sai in danna. Bayan na danna gashi nan zai kai ni wajen sai in zo in danna remove background. Sai in zo in zaɓi wannan hoto nake so na cire wa background kenan. Gashi nan sai in zo in danna wannan uploading ɗin gashi nan upload. Sai in jira. In zo in danna browse in je in nemo hoton da nake so na cirewa. Gallery. Misali wannan hoton nake so na cirewa gashi nan na taɓa. Ina taɓawa direct kun ga ya kawo ni fuskar, yanzu zai fara cire mana background. Kun gani yanzu ya cire mana background ɗin nasa gashi nan sai mu zo in save. Yawa bayan na yi saving gashi nan. Yi saving bayan gashi nan yana save. Cancel. Zan zo in kashe data ta. Bayan na kashe data ta sai na koma Pixel Lab. Bayan na koma zan zo in yi import in ɗauko hoton da na cire background ɗin kenan. Zan zo in danna shi kamar haka. Bayan na danna sai in saita iya yadda nake so na saka shi. To ni misali kawai a hakan zan saka shi tunda dama babu background a jikinsa. Zan zo na sa good. Bayan na sa good sai in zo in saita shi misali wannan ne nake so na sawa. Gashi nan in shi nake so na sa a hoton kenan. Ba shi bane ba sai na zaɓi wanda nake so na sa a hoton. Misali. Sai in sassaita shi dai yadda dai zai ɗan kyau dai sosai ya fito. To ko iya dai haka na bar shi to in sha Allah dai ba matsala yanzu ya yi normal. Kun gani yanzu wannan hanyar dai za mu bi mu haɗa save date gashi nan. In muna buƙata sai mu zo mu yi saving. Bayan mun kammala sai mu zo mu yi saving ultra, saving gallery. Bayan mun gama gashi nan za mu ga hoton mu ya fito yadda ya kamata. Bari mu je gallery mu ga hoton da muka haɗa. Yawwa wannan shine hoton da muka haɗa kun gani? Kun gani wannan shine, wannan kuma shine mara hoto gashi nan. Kun gani? To wannan shine mara hoto, wannan kuma shine mai hoto. To wannan hanyar dai za mu bi in sha Allah mu haɗa save the date gashi nan. In sha Allah bidiyo na gaba za mu nuna muku yadda za ku yi haɗa logo design in sha Allah. Da fatan dai kun gane. Ubangiji to Allah ya bamu sa'a. In sha Allah.